ina bokan nan ya je ne. Kai, na san me kake nema, na san me ke tafa da kai. Shi bokan ne yana ina sai mun magana yake ban gan shi ba. Ha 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 ha. Yawwa hawa boka, ai kai nake ta jira. Ha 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 ha. Kana son ka yi suna kenan. Boka, ina so in fi artwork suna Bushkido. Bugu da ƙari ma kai har S-boy ma, kai in ta kama ma tika in zama ni ne kawai one star. Ha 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 ha. An gama, za ka kawo min kan ɗan aljani. Ina nufin kansa za ka saro min. Kai, ta ina zan iya wannan? Ba suna kake son ka yi ba, ka ban wuri. Kai amma ba ka da hankali, za ka sare ma kai? Ai kan ɗan aljani nake so in saro. Anya ma kai ba ma aljanin bane kuwa? Ka taimaka ɗan. Kai ni ba aljani bane. Boka, na kasa kamawa fa. Anya ko a nan wuraren naka babu aljanin nan, saman kan nan naka ka bari in ɗan gwada kai sara ƙila in samu wani.